Liman Abdulkadir Jelani Kalgo ya gabatar da huduba kan muhimmancin adalci a harkokin kasuwanci da kuma buƙatar tsayar da farashi a kasuwanni. Ya bayyana cewa dole ne 'yan kasuwa su kula da ayyukansu kuma su tabbatar da cewa ba su ci zalun mutane ba. Liman ya kuma yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su ɗauki matakin shawo kan farashi a kasuwanni, inda ya yi nuni da hauhawar farashin kayayyakin masarufi kamar takin zamani da kuma siminti. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu inna tujar, lalle ku sani ku yan kasuwa, mai saye da mai sayarwa, yub'asuna yawmal qiyamah, za a tayar da ku ranar kiyama fujaran, za ku tashi cikin wani kunci waɗanda za ku fita da cikin rahama ta Allah, illa man marra wa sadaqa, sai dai wanda ya adalci, yayi gaskiya, yayi sauki a cikin kasuwancinsa. Bayan hudubar, mutanen da suka halarci sallar Juma'a sun bayyana wannan hudubar ta yau a matsayin abin da ya dace, inda suka lura cewa farashin wasu kayayyaki ya kasance nauyi kan iyalai da dama. Musamman akwai matsaloli da yawa a cikin kasuwanci inda shike ya kamata an gyara su a cikin kasuwanci insha Allah. Kaga dai akwai tauye ma'auni, na biyu kuma akwai alkusu da 'yan kasuwa suke yi lokacin da aka zo yin kasuwanci, musamman kaga awo musamman sa'i. Babban malam yana jawo hankalin hukuma ko a ce 'yan kasuwa da su sassauta farashi, musamman abin da ya shafi takin zamani, domin a samu sassauci cikin jama'a, duba da duka al'amura komai yana ta sauka ƙasa, amma idan ka dubi takin zamani shi ɗaya yake a sama da shi da abin da ya shafi man fetur. Saboda haka muna roƙon Allah da ya sa waɗanda ke da hannu da wannan al'amura abin da ya shafi man fetur da takin zamani su sassauto. Hudubar ta zama wani kira na wayar da kan jama'a game da buƙatar kasuwanci na gaskiya da tsayar da farashi a kasuwanni. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarin NTA.